Sabbin hotunan jaruman Kannywood a ƙasar Dubai sun je hutun ƙarshen shekara. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Jaruman da sun hallara ƙasar ta Dubai inda suka je hutun ƙarshen shekara. Ta wani ɓangaren kuma jarumar Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi sun sami kyauta da karramawa irin wacce aka yi babban ɗan bal ɗin duniya, wato Cristiano Ronaldo. Bari dai mu kai ku ga gundarin hotunan domin ganewa idanunku.